Viewers, assalamu alaikum. Yau za mu koya muku yadda mutum zai samu real followers a Instagram ba tare da ya sha wahala ba. Hanya mafi sauki za ka tara real followers a hanya mafi sauki. Yau abinda za mu koya muku kenan. Idan wannan shine na farkon zuwa channel ɗin tamu, da Allah ka danna mana subscribe. To bara mu shiga fannin wannan shine page ina, wato Naija Populars. Yau za mu muku bayani ne akan yadda za ka samu real followers, ba boosting ba, yadda za ka samu real followers da kuma likes ka ringa samu. Za ka ringa amfani da hashtag domin ka ringa samun likes, targeting ka ringa sa hashtag haka ka ringa samun likes. Kamar mu location din mu tunda mu 'yan Najeriya ne, kamar irin su Kano, Kaduna, Lagos, follow for likes, za ka ringa samun followers waɗanda za su ringa yin liking ɗinka. Yanzu bara mu je ga mu kai tsaye inda za ka sami wato real followers. Za ka je misali wajen chat ɗin nan naka, misali haka za ka je gurin chat ɗinka, sai ka shiga ka searching misali ka shiga gurin search, sai ka zo nan wajen tags ɗin nan haka. In ka taɓa sai ka searching ɗin misali #Lagos. Kaga muna yawan posting, muna yin targeting din #Lagos da wayewaye, kuma suna new post